Kwari? Ba ku da labari? To ai mu kakan mu ta yanke saka. Me yake faruwa ne? To mai gida Salim dan Abba mai burabo. Ya gama mun komai dan da kake ji da gani yanzu haka. Da na gani? Ka ga mun amanar fullo. Shi? Amanar fullo. Ya mai da ni makaranta. Yanzu in ba ku shawara ku je ku mika gaisuwa kun san ta inda za a same shi. Komai ya warke. Ai na za mu same shi ne. Ba ka da labari. Uban maka uba mai uban ma yana mai gata. Da kake haka ya gama mana komai wallahi mu amana da masu amana. Mu yayan kwikwiyo. Kawanya Dan dogon uwa. Kai za muka kai mu wallahi Allah mu babu wani abu da kai zaka ajiye da bakka koma dan makaranta. Sun ki shalle social ai ni yanzu ba ruwa da wannan jambul din. Na zama gaye. Yanzu za a yi mu je ka nuna mu da shi ne. Ba maganin tawa yanzu kawai mu je mu je mu. Kai ya sai kai kwari wai ihun me kuke ne. Abba wai ba su da labari. Kowa yana wani kwari. Ba gandi na zama kwaro ba. Na zama dan makaranta. To me labarin bros? To ai mai gida Salim dan Abba mai burabo. Wa Shugaban matasa. Ya gama komai. Ka ce amanan sarkin yakin safillo. Kai tafi mu je gwani na ni ma yanzu daga nan can dai. Mu amana da masu amana dan kutun madulun ku zo mu tafi.